Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na bitar labarun makon jiya. A cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa Hukumar Shige da Fice ta Najeriya ta ce iyakokin ƙasar ba su da rauni duk da fargabar ɓullar cutar Ebola. Wani malamin addinin Musulunci da ke Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ya nuna damuwa kan yadda ake karkatar da maganganunsa da gangan dangane da batun 'yan bindiga. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta kai rukuni na ƙarshe na alhazai zuwa ƙasa mai tsarki a ranar Juma'a. Waɗannan da ma ƙarin wasu labaran za su zo muku a cikin shirin na wannan lokaci. A yi saurare lafiya. Hukumar Shige da Fice ta Najeriya ta kwantar da hankulan jama'a kan fargabar cewa iyakokin ƙasa na iya zama hanyar shigar da cutar Ebola da ke yaduwa a yanzu a ƙasashen Dimokuraɗiyyar Congo da Uganda ba tare da kulawa ba. Mai magana da yawun hukumar Akinsola Akinlabi ya ce dukkanin iyakokin ƙasa na ƙarƙashin kulawa, sannan gwamnati ta saka hannun jari na tsarin kula da iyakoki na zamani da kuma tsarin tattara bayanai da nazarin bayanan bakin haure domin sanya idanu a wuraren da ke da wahalar isa. Ya ƙara da cewa duk wanda zai shiga ƙasa ta iyakoki dole ne ya gabatar da sahihan takardu ciki har da takardar shaidar lafiya ta ƙasa da ƙasa. Ya bayyana cewa hukumar na jiran umarni da shawarwari daga hukumomin lafiya, musamman cibiyar daƙile cututtuka ta ƙasa wato NCDC. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta kai rukuni na ƙarshe na alhazai zuwa Makka a ranar Juma'a bayan kammala kwanaki 4 na ibadu a Madina kamar yadda aka tanada. Daraktan ayyuka na hukumar, Alhaji Abubakar Usman Yusuf, ya ce goyon bayan gwamnan jihar ne ya bani damar fara shirye-shiryen aikin hajjin tun da wuri, inda aka rika wayar da kan maniyyata kowane mako kan dukkan al'amuran hajji da dokokin ƙasar Saudiya. Ya bayyana cewa tubalin da aka gina ta wannan shiri ne yasa aka gudanar da dukkan ibadun hajji cikin nasara a Madina. Wani malamin addinin Musulunci mazaunin jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ya nuna damuwa kan abin da ya bayyana a matsayin karkatar da kalamansa dangane da hirarrakin kafafen yada labarai, laccoci da kuma tattaunawa dangane da hanyoyin magance matsalar 'yan bindiga a Najeriya. Ya ce wasu ƙungiyoyi masu ra'ayin ƙabilanci, mutane masu son zuciya da kuma masu wallafa bayanai a intanet suna yada karkatattun bayanansa, tare da yin amfani da kanun labarai masu ɗaukar hankali domin jawo masu kallo. Malamin ya jaddada ƙarar cewa dukkanin wani bidiyo, rubutaccen sanarwa ko kuma saƙon da aka danganta shi da shi wanda ya nuna goyon bayan 'yan bindiga ko kare su ko kuma ba su hujja ko kuma kira ga ayyukansu ba daga gare shi ba ne, kuma irin waɗannan bayanan ƙarya ne. Gwamnan jihar Katsina Dukkan Radda ya kaddamar da kashi na biyu na tallafin inganta makarantu da ya kai sama da naira biliyan 6 ga makarantu 110 a faɗin jihar Katsina. Tallafin zai haɗa da gina sabbin ɗakunan karatu, gyaran gine-ginen makarantu da suka lalace, samar da banɗakuna masu la'akari da jinsi da kuma samar da tsaftataccen ruwan sha. Gwamnan Radda ya kuma bayyana cewa malamai 28,000 sun samu horo kan hanyoyin koyarwa na zamani. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta dakile wani yunkurin harin 'yan bindiga a ƙauyen gidan Fulani da ke gundumar 'yan Todo a ƙaramar hukumar Tsafe, inda aka kashe ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da kai harin a yayin artabun. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Yazid Abubakar ya ce wasu 'yan bindiga ɗauke da makaman roka da bindigogi ƙirar AK-47 sun mamaye yankin. Amma jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar mazauna yankin sun gaggauta mayar da martani tare da fatattakar 'yan bindigar. A cewarsa, an kashe ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da kai harin, yayin da sauran suka tsere zuwa cikin wani daji da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Sannan gaggawar jami'an tsaro da suka yi ya hana maharan cimma manufarsu. Majalisar shawarwari ta jam'iyyun siyasa a jihar Legas ta bayyana hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na soke wasu muhimman sassa na jadawalin zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a matsayin nasara ga jam'iyyun siyasa da dimokuraɗiyyar Najeriya. Mai shari'a Muhammad Umar ya soke wa'adin ranar 10 ga watan Mayu da hukumar ta gindaya wa jam'iyyun siyasa
na gabatar da kundin rajista da bayanan dukkan mambobinsu a matsayin sharaɗin shiga babban zaɓe bayan wata ƙara da jam'iyyar Youth Party ta shigar. To duka iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin na wannan mako, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaitawar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa hukumar shige da fice ta Najeriya ta ce iyakokin ƙasa ba su da rauni duk da fargabar bullar cutar Ebola. Wani malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, ya nuna damuwa kan yadda ake karkatar da maganganunsa dangane da batun tsaro a Najeriya. A ƙarshe kun ji cewa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta kai rukuni na ƙarshe na alhazai zuwa ƙasa mai tsarki a ranar Juma'a. To yanzu kuwa a madadin ilahirin ma'aikatan MMC Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ni Abdullahi Muhammad Rabi'u Mararabar Jos tare da Fatima Saifullahi ke cewa mu kasance lafiya.